بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. نبدأ الآن بالقسم الرابع وهو شرح الأصول الثلاثة، أسئلة القبر. تو بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. bayan haka mun yi karatu da yawa a baya. yau zamu dauki bangare na hudu na usulu thalatha, shine wato sharhin tambayoyi guda uku na kabari. na'am. al-asl al-awwal. ginshiki na farko. as-su'al al-awwal alladhi tus'al 'anhu fi qabrik. shine tambayan farko da za a fara maka shi a cikin kabarinka. man rabbuk. ace wane ne ubangijinka. labud an na'rif nata'allam al-an huna fi ad-dunya hadha as-su'al. dole tun anan duniya musan amsan wannan tambayar wal ijaba alai musan tambayar musan amsan tambayar tus'al man rabbuk saboda za a tambaye ka wane ne ubangijinka taqul rabbi allah za ka ce ubangiji na shine allah alladhi rabbani ay khalaqani wa razaqani wanda ya rene ni wato ya halitta ni kuma yake azurta ni hadhi tarbiya lidh-dhahir lilbadan yake min haka da ni'imominsa wannan kuma yadda ya wato reni jiki na kenan wa anzal al-kutub wa arsal al-anbiya wa ar-rusul alayhim as-salatu was-salam hadhi tarbiya lil-batin kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da littattafai ya turo manzanni domin su yi tarbiya a zukatan mutane na'am idan kana Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-khaliq war-raziq wa ba'atha al-anbiya wa ar-rusul alayhim as-salatu was-salam wa anzal al-kutub la bud an yu'bad kenan tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya zama shine mai halitta shine mai mallaka shine mai azurtawa Allah din subhanahu wa ta'ala shi ya turo manzanni shi ya saukar da littattafa kenan dole ne a bauta masa shi daya fa huwa almustahiq lil'ibad la khaliq illa Allah Allah subhanahu wa ta'ala shine ya cancanci a masa bauta ba wanda yake halitta sai Allah fa la yumkin an yusraf shay min al'ibada walau yasiran lighayri Allah kuma ba zai halatta ayi wani abu na ibada ba ko da dan kadan ne ayi shi ga wani Allah man sarafa shay'an min al-ibada li ghayri Allah fa huwa mushrik shirk akbar kafir mukhallad khulud abadi fi an-nar illa an yatub saboda duk wanda ya shirka ko da ku abin da ya na shirka din dan kadan ne to sunan wannan mutumin mushriki ne babban mushriki wanda ya fita daga musulunci kuma in ya mutu zai je ya dawwama a wuta sai dai in ya tuba lakin mas'ala muhimma la bud an natanabbah laha anan akwai matsala mai muhimmanci dole mu fadaka da ita nahnu al'an huna fi dirasatina tullab mu a karatun mu dalibai ne at-talib la bud an yata'allama al'an annahu talib dalibi dole ya san cewa shi dalibi ne ya'rif hukm al'amal abinda ake nema shine ya san hukuncin aiki amma al-hukm 'ala al-ashkhas اطلاق الاحكام فلان كافر فلان مبتدع هذا ليس لنا هذا لكبار العلماء للمحاكم الشرعيه تو اما sai dai wani abun kuma shine yin hukunci wa daidaikun mutane ka ce wane kafiri ne wane kaza ne wane kaza ne wannan ba ga dalibai yake ba wannan yana nan ne ga manyan malamai da kuma kotuna فلا يمكن ان نطلق الاحكام على الاشخاص لكن نحذر الناس نعلم الناس هذا شرك اكبر هذا شرك اصغر هذه كبيره هذا محرم kenan ba za mu dauki hukunce-hukunce mu daddora su akan mutane mu ce wannan kafiri ne wannan kaza ne wannan kaza ne ba a'a abinda za mu yi za mu ce aiki kaza dai kafirci ne aiki kaza shirka ne aiki kaza laifi ne na'am idan al-ibada haqq lillah don haka ibada haqqi ne na Allah fa Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-munfarid bir-rububiyyah la bud an nufrad bi tawhid al-uluhiyyah wa la yushrak ahad ma'a Allah Allah subhanahu wa ta'ala shine ya kadaitu wajen ayyukansa na halitta to kuma ya zama wajibi mu ma abin da zamu yi na bauta mu kadaita shi da shi ba za mu hada shi da kowa ba wallahu a'lam Allah shine mafi sani